tchakire garin 'yan banza. Nan ne tchakire. Ga tchakire, wannan ita ce tchakire. Garin 'yan banza kenan. Garin da 'yan saya sabuwa ke kama musu suna iskanci. Yawwa sai gidan surukan 'yan tsauni. To nan ne garin 'yan iska kenan. Amma akwai guda ga wani wuri na wanda ake ce kwashaba. Nan ma akwai wani mutumin banza issa. Yawwa nan haka ganin ina ne, nan ne sabuwa kenan, inda garin da mai yake hukunci, inda suke karɓar kuɗi ga jama'a. Yawwa nan ne yanzu ina sai guri na biyu ga tsauni. Nan ne tsauni. Wannan kuma 'yan shigantaka kenan, wanda su suke zama da mata ba cikin sun aura ba. Wala ina ne ga wurin su nan, inda mutanen ke zuwa ibar ruwa, mutanen nasu ɗaya kenan. Daga nan sai ina tsauni kenan. Yanzu sai da taso mana nan wurin kuma kuka ce wurin maya kenan. Nan masu komi nama da gidan shege ɗin shege nan ka to kwashaba, gidan issa zuru na shegiya. Wala na san dai kun san ko da nake. Daga nan kuma sai ka yi mop, sai ka shiga wajen tchakirawa. Nan ne wajen 'yan tchakire kenan, maya kenan.